Matuƙar kana samun matsala ta yawan waswasi, faɗuwar gaba, lalacewar kuɗi, mugayen mafarkai, akwai matsaloli guda uku da ka iya nuna irin wannan halin da kake ciki. Na farko, akwai matsala ta jifa na sihiri. Na biyu, matsalan maita. Na uku, shafa iska ko aljani na ture. Bi iznillahi, wannan maganin idan kai amfani da shi zaka samu waraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma tawfiqi illa billah. Abubuwan da zaka nema domin ka rabu da waɗannan matsaloli: na farko, zaka samu kaikai ko makan mashekiya. Bayan ka samu kaikai ko makan mashekiya, sai ka samu bakin kajiji ka daka su sama sama, kai musu dakan hayaki. Bayan ka hada, sai ka rubuta falan ma'alƙau kafa 33, sai ka wanke, ka hada da wannan garin ma. Idan ka cakuɗe shi da rubutun da ka wanke, sai ka baza shi, ka shanya shi ya bushe, sai ka ringa ɗiba kana hayaki da shi tsawon sati guda. Bi iznillahi zaka samu waraka. Sannan hanya ta biyu, ana iya amfani da ma'u ayatu tahrikul jinni da kuma bukuru ayatu tahrikul jinni da duhun ayatu tahrikul jinni. Waɗannan mayamaye ne da hayakai waɗanda zaka dinga